zuci ana ke jin ki umma Taro, so far so far, I can't stop.
yake a tsakanin kike da shi babu dan maike wai na zuwa daga gunshi ne sai a fara ake wai ga kashi zuwa shi dan aka abu ya faru ga wai fadi Kadaya akai
mama sufi. Kata agam karagar nenda bangu mai mayafi. Mbaje dumbaya uwari gidan adami. Kete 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 umma. Azuti ya.